Abin da yana so Allah na zai shi sosai sai bidan na dawo cikin Hausawa a da bai aure Hausa ba da dawo cikin Hausa ba ce na ka gane ko bai gane ba ya dawo Hausawa Allah ka don din na baka labari shi ma wannan sai Allah ne ni na baka labari ina jin shi Allah a da na same shi na aure shi a da an yi aure ya yi min kashin yaro kai da Allah me haka na ce na so kina cewa dole na ma dauka kin san shi ne na ga yana ta su Allah ina so shi ne sosai ba Allah ku da mu ke mu na so mu dawo cikin Hausawa ne mu zo na duka zai mu bar daji ne mu dawo cikin Hausa a dai an yi aure shi ne za a zo na cikin mu wuce ni wanda bana magana yaren shi ba cewa yana sai kai kuma wanda yace yana son ka amma kiyin ka Allah ci hare kirci sosai aikin gani ke ce na so dan haka babu kyau wulakanci ki bashi lokaci wannan kai ni na ne ne na so me kake so Allah na so ci assalamu alaikum wai wannan wallahi muna tsaye ne yazo ya tsaya wai so na yi dan gwari ne fa kai kana dan gwari za ka zo gun Bahaushiya me ya haɗin me ya kawo haɗin nan to gwari ba mutum ne kai waye shi me haka me ke faruwa kin gani Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shirye.